Amen. Amen. Your Excellency, Babam, the Pakistan in Allah 2019. Agabanka, Mutanen Kani, Mugoya Bayan Kahar Abada, Mutanen Jihar Taraba. Sun zo gaisuwan ban girma, gaisuwan sallah, da kuma yi maka murna na wannan ɗaukaka da Allah ya ƙara maka. Domin ɗaukaka Allah ya riga ya maka. To wannan ƙari ne. Shi ne muka zo kuma muka tarar faɗuwa ya zo daidai zama. Za a je godiya sai muka ce to dole a yi da mu, insha Allah. To yanzu ga sunan ga chairman ɗin jam'iyya, fito chairman. Allah ya baka nasara. Shi ne shugabanmu, duk inda akwai shugaban jam'iyya ne dai sun naɗa ni ne shugaban tawaga. Amma kuma shugabiyar jam'iyya ne, saboda haka ga shi ga honorable Garba, Garba ce dai ga coordinator ka. Allah, Allah. Kowa yana cewa don Allah bar shi, shi ma ya ɗan faɗi albarkacin bakin shi, nace ba wai ya gaji ba lokaci, amma Your Excellency muna roƙo waɗanda suka matsa kaɗan kaɗan.